wayo duniya abin tsoro ce. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta yi alkawarin tallafawa mazaje masu 'ya'ya biyar ko fiye da haka a ƙoƙarin rage talauci. Haka kuma shirin nan na N-Power wato na tallafawa matasa na gwamnatin tarayya ta sako sunayen. Yawwa, uwa kida kina nan kenan. Da 'yan yarori. To gashi, alhamdulillah. Yanzu nan na ji sanarwa cikin gidan rediyo. An ce gwamnatin tarayya ta ce duk wani magidancin da ke da yara biyar za su dinga ba shi kyauta. Tallafi na naira 50,000 duk wata. Kin ji ni? 50,000? Yaran mu nawa ne yanzu? Su hudu ne yaran mu. Na ji fara hudu ne. To dama akwai wani labari da ban gaya maki ba. Labari kuma. Kwanakin ba wannan yarinya Ladi mai kosai bakin hanya. Ba kun ji an ce ta haihu ba? Na ji. Kuma kamar ba ta da miji ko? Kwarai cikin shege. Yawwa cikin shege. To ai wannan yaron da ta haihuwa. Ai ɗana ne kin ga idan na je na an so shi. Yanzu na haɗa kin ga ai biyar kenan ko? Danka kuma mai gida? To ai dama kin gaya miki ne saboda wasu 'yan dalilai. Amma tun da kin ga yanzu banza ta samu? Ai shikenan. To shikenan. Yawwa bari in je in ɗauko shi wancan. Yawwa. Salamu alaikum. Amin alaikum. Mai gida an dawo? An dawo. Gashi nan na kawo. To. Ina sauran yaran suke? Ai ko dai mai gida bayan tafiya ka su ma ashe iyayensu sun ji wannan sanarwa sun zo sun taimaka. Wai kina nihin su ma wannan ba nawo bane? To. Mai gida su ma iyayensu sun zo sun taimaka su. Amma kin cuce ni wallahi. Kina nihin yanzu ba mu bacin 50,000 kenan. Allah ya isa tsakanin.